بجامعة الملك خالد تعلم للعطاء سننا سما برقي إنسان. نعم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم وما سكلم ولا سورارو منا منا مرابا دساك ذاقو ومن شرينام نا الدينك تكر رمضان wanda shiri ne da ke amsa tambayoyi da kuke aiko mana ta hanyar sadarwa ta WhatsApp, wanda malaminmu Malam Ali Bala Usman ke amsawa kai tsaye daga nan jami'a ta Malik Khalid a nan kasar Saudiya. Malam, barka da sharwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma kada amanta, muna karban tambayoyi ne da kuma shawarwari har ma da gyara daga wasu ƴan uwa, Allah ya saka musu alkai, ta wannan namba kamar haka: +9665827524040. Tambayan da za mu fara amsawa a wannan lokaci shi ne tambayan da wata ƴar uwa take cewa, Malam, wai dama wata ce ta ce mata saura minti biyu a sharuwa sai jinin haida ya zo mata, yayin matsayin azumin ta yake. Wannan azumin ki ya kade, sai dai bayan sallah ki biya wannan azumin. Dan haka ko saura minti nawa a sharuwa, ko da saura rabin minti ne, in dai jini ya zo miki kafin faduwar rana, to wannan azumin da wannan ranan baki da shi. Wallahu ta'ala. Na'am, sai mai tambaya ta gaba take cewa, Malam, game da tsefe kai yayin wankan haida, yayin hukuncin shi yake? Kaman wata ta ce mata akwai hadisi, to kaman ta taba ji a karatun da ka taba yi cewa ba sai an yi ba, yaya abun yake? Akan abin da ya shafi tsefe kai yayin wankan al'ada ko wankan janaba ga mace, akwai hadisai da yawa, amma ba lalle bane sai mace ta tsefe kanta. Wanda suke ganin cewa mace za ta tsefe kanta suna kafa dalili da hadisin Aisha da yake cikin Ibn Majah Albani ya inganta hadisin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata unqudi ra'saki wa iktasili, lokacin suna umra tana cikin al'ada, yake ce mata ki tsefa kanki sa'an nan sai ki wanka. To amma kuma wannan yana nuna cewa ba wajibi bane, saboda akwai hadisin Ummu Salma ko Ummu Habiba, Ummu Salma take tambayar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ni ina da gashi da yawa, shin zan warware wannan gashin yayin wankan haida da ma wankan janaba? Sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kawai ya ishe kiki kwara ruwa akan ki so uku, idan ruwan ya shiga ma tsirar gashin ki, so wannan ya isa. Kuma wancan hadisin Aisha da aka ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ta tsefa gashin ta, Aisha kuma ta taba jin labarin Abdullahi bin Amr yana ma wa mata umarni cewa in da su yi wanka sai sun tsefa kansu, sai Aisha take cewa ajaban libn Amr, abun mamaki wajen wannan bawan Allah, ya za a iya dinga cewa mata lalle su tsefa kansu yayin da za su yi wanka? Ai, ya ce musu ma su aske kan mana, kamar irin ta faɗa masa daga tsaye haka, to su aske kan mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mun kasance na kan yi wanka tare da shi, gashi ne yana kallo na, babu bana tsefa kaina, iyaka kawai nakan zuba ruwa ne a kaina in bubbuga in ji ruwan ya shiga cikin kaina. To kaga wancan hadisin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ta tsefa kanta, yana nuna cewa ba wajibi bane, mustahabi ne, dan haka ba dole bane sai mace ta tsefa kanta yayin da za ta yi wankan al'ada ko kuma wankan janaba. Lura da waɗannan hadisan da na ambata, wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta gaba take cewa, Malam, tambayan ta shine game da kaki. Wani lokaci mutum da yaji kaki ya makale masa a wuya, to fito da shi dai ko kuma haɗe shi, yaya hukunci yake? Idan kaki ya makale ma mutum a wuya, zai iya maida shi saboda bai riga ya fito ba. Amma idan ya riga ya fito baki, matsayinsa ba matsayi ɗaya bane da yawu, saboda shi kaki ba a cikin bakin yake ba, yana fitowa ne ko daga makogaro ko daga hanci ko daga kwakwalwa. Dan haka wannan wani abu ne wanda zai iya karya ma mutum azumi. Amma idan a cikin baki, idan ya wune zai iya haɗe shi, amma in kaki ne ya riga ya fito baki, to wannan dole ya tofar da shi, wallahu ta'ala a'lam. To duka yau ma dai anan za mu dakata saboda lokaci, insha Allah subhanahu wa ta'ala, idan Allah ya kai mu shiri na gaba, za mu kawo muku amsan sauran tambayoyinku da kuka aiko. والله تعالى أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.